بسم الله الرحمن الرحيم. بس هي ده زي مسج ان بقى ما من اتشكل تاشر هنكلي جد دري وجن قلبي اوفو ام فارد اوكي نتوك وسامي وانا اكي نفين اكاد اوكي نتوك بقى ده وانزو دوك ما بزا اسامي مو jade dare wasu na ta man magana da Khartoum suna cewa ba su da abinci wutar su ta kare ba su da ruwa yanzu an dauke network ta ya za a ce su taho inda za a tafi da mu sai an bar wani a baya dole dan Allah dan annabi ai abin da za a yi dan Allah wallahi ba mu da lokaci ni ina bakin boda in na samu zan iya wucewa amma yan uwana suna can cikin yunwa in shirwa ba abinci suna nan nan ban sani ko su kashe su ma ni sani ba sojoji ne a kan titi sojoji ba su da imani komai zai iya faru in ba ya fi yanzu ba na nan tsira Allah ko ba za sai an manta wani sai an manta wani ba mu da lokaci ba mu da lokaci dan Allah ku taimaki mu ba dan halin mu ba ko ba kwa san mu kuyi mana dan Allah dan annabi dan Allah yanzu ya ake fama da shi bin ta aka dauke ne ta kwala mun shiga uku ba su kashe mu kar ku zauna ku kaɗai a gida ku tafi gurin yan uwanku ni a gari na ku tafi jami'a Afrika da yan Nigeria sun fi yawa an tashi kawo bus gurin mutane masu yawa za a kawo ku tafi ku zauna in ruka ku zauna ku kaɗai ku samu sim card din Zain an ce network din shi yana yi ban ma san yadda zan yi process wannan bidiyon ya hau ba kan wanda ya zauna shi kaɗai kan wanda ya bari aka bar shi a baya ku ɗau kayan ku ku tafi cikin mutane mutuwar yawa kaka in ma mutu duka tare mutuwar yawa kaka dan talama Allah ya kiyaye